السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. misali da muka samu daga gare shi da nasihohi da yake wa al'umma na fara tattaunawa a hudubar da ta gabata kafin taron jasa salana, kuma yau abin da zan ci gaba da tattaunawa a kai kenan da yake jawo hankalinmu da mu kasance masu godiya ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana nasiha da mu dinka godiya ko mai kankantan abu. Anas bin Malik ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana farin ciki da aikin bawansa, wato idan ya ci wani abu ko ya dan kurbi wani abu sai ka ga ya yaba Allah. Haka zalika hadarat Aisha Allah ya kara yadda a gare ta ta rawaito cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidansa sai ya ga wani biredi a gefe guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke shi ya tsaftace shi ya cinye, sannan sai ce ya ke Aisha ki mutunta wannan wanda ya cancanci mutuntawa, domin idan Allah ya cire wa mutane albarkar abinci da yake basu baya mayar musu da ita. Domin haka wannan shine misali a aikace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana, yakan miƙa godiyarsa ga Allah ko da abin da mutum zai ɗauka ƙarami ne, kuma yana godewa Allah ga falalar da ya yi masa, sannan ya umarci ahalinsa da su haka. Domin haka idan muna son yawaitar albarka a cikin ni'imomin da Allah ya mana, to mu kasance masu godewa Allah sosai game da duk wata albarka da ya yi. Hadrat bin Abbas ya rawaito cewa lokacin fatakul Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan yar uwarsa ta wajen uba, Ummu Hani binta Abi Talib. A wannan lokaci yana jin yunwa, sai ce kina da wani abin da za mu iya ci? Sai ta amsa da cewa ba ni da wani abu da za mu ci sai dai wani busasshen biredi wanda kuma nake jin kunya in kawo maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata ki kawo su, sannan sai ya sanya su a cikin ruwa inda ya dan gutsatsira su, sannan sai ta kawo gishiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce akwai wata miya da za mu haɗa da shi? Sai ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu komai sai dai ruwan inabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ki kawo wannan, sannan sai zuba a cikin abincin ya ci daga ciki, ya yabi Allah buwayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan ai miya mai ruwan inabi ita ce mai ni'ima. Sai ce ya ke Ummu Hani, gidan da suke da ruwan inabi ai ba talaka ba ne ba. Wannan yana bayyana matuƙar godiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nunawa. Yau gashi mu muna wa'annan ƙasashe na Turawa muna amfanar albarkatun Ubangiji, amma duk da haka gashi ba ma cika haƙƙoƙin godiya ga Allah. Wani lokacin ma sai ka ga muna ƙorafi game da abin da bai taka kara karya ba. Mu dinka ƙorafi ga iyalanmu cewa ba ku bani abu kaza ko kaza ba. Hadarat Muslih Ma'ud ya bayyana irin yanayin wa'annan mutane da ba sa godiya, inda ya kamanta su game da matuƙar godiyar sahabbai, inda yake cewa ku dubi kawunanku, idan da za ka sa wata riga da ta yage sai ka fara ƙorafi, ka ce kai cuna,
gashi yanzu ba abin da na mallaka sai yagaggiyar riga. Amma idan sahabbai suka samu rigan ma da ta yage ko tufar da ta yage, za ka ga sun duƙufa gaban Ubangiji, sannan harshensu ya cika da yabon Allah, su dinka cewa wannan tufa mai kyau da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Dubu wannan tufa mai kyau da Allah ya bamu. Sannan ko da sai bayan kwanaki huɗu ne suka samu ɗan gutsuren biredi, fuskarsu za ta yi fari, sannan su gode wa Allah suna masu cewa alhamdulillah, Allah ya ni'imce mu. Wannan shi ya sa waɗannan 'yan gutsuren biredin kan amfanar su. Wato yayin da yake yi wa membobi na jama'ar mu jawabi kenan sai ce wa sahabbai waɗannan gutsuren biredin ya fi amfanin su fiye da ko abubuwan da kuke ci. Yau ko ana ba ku filu ku ci, amma wai sai ku ce babu zarda, wato shinkafa mai zaƙi a ciki. Idan kuma wani an ba shi filau da zarda, to sai ka ga yana ƙorafin cewa dama akwai firni a ciki, wato wani irin nau'i ne na abinci mai madara. Wanda kuma aka ba shi ganye sai ce shi ya fi son nama, wanda aka ba shi nama sai ce yana buƙatar shinkafa, wanda yake da gutsire hudu ya ce yana buƙatar ƙari. Haka dai Hazratun Muslih Ma'ud ya ci gaba da bada misali, sai ce amma dubi sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi yanayin su mana, su ko da ɗan gutsiren biredi busasshe suka samu sai su ce mu ba mu ma cancanci a bamu wannan gutsire ba, kawai falalar Ubangiji ce ta sama mana shi. To a sanadiyar haka sai zama ko da ɗan gutsiren biredi sai ya ƙarfafa su, sannan kuma ya dinka shajja'a su, kuma su zama mutane masu matuƙar godiya. Ranar Fatahul Makka, lokacin da ƙarfin shugabannin Larabawa ya karye, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka da sahabbai 10,000. Shugabannin da da rayuwarsu gaba ɗaya suna adawa da musulunci yanzu suka zo suka duƙusa a gabansa. A wannan lokaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, je ku, ba abin da zan ce muku, an yafe muku. Bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi gidan Hadarat Ummu Hani, Allah ya taimaka mata. A nan gurin an ce innarsa ce, ta yiwu akwai kuskuren fassara da dai sauransu, amma dai abin da yake tabbatacce ya je gidan Hadarat Ummu Hani, wacce take yar uwarsa ta wajen uba. Sai ya tambaye ta, akwai wani abu da za mu ci? Sai ta amsa da cewa babu wani abu da za mu ci, kamar yadda na riga na kawo waccan ruwayar. Sai ta ce, da ina da wani abu da na baka cikin farin ciki ya manzan Allah, amma abin da kawai nake da shi shine wani busasshen biredi da ke can keɓe na tsawon kwanaki ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to ai ba damuwa, kawo shi. Sai da ka kawo wannan biredi sai ya ce, wannan ai mai kyau ne, amma gashi ba kya so, kina bakin cikin cewa baki da komai a gidan. Sannan sai ta kawo masa ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jiƙa biredin ya tsoma shi cikin ruwa. Daga nan sai ya tambaye ta, kina da wani ruwan miya? Sai ta amsa da cewa ina zan samu ruwan miya? Ni da wuya ma in samu abincin da zan baka. Da ce ina da shi ai da na kawo maka. Abin da nake da shi shine ɗan ragowar ruwan inabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ai haɗin biredi da ruwan inabi shi yafi komai nagarta. Saboda haka sai ta kawo kamar yadda na riga na faɗi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya biredin nan, gutsuren biredin cikin ruwan inabi, sannan sai ya ci. Hadarat Muslih Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi ruwan biredi a matsayin falala daga gurin Ubangiji, yana mai gode masa game da ni'imarsa da ya masa. A gaskiyar lamari mu sani cewa cikin mutum da kayan hanjinsa suna farin ciki ne da abin da ke zuciyarsa. Idan ya ci wani abu mai sauƙi, to godiya ce take ƙarfafa shi. Amma idan da za ka ba shi abinci mafi nagarta ya ci shi cikin baƙin ciki, to za ka ga ba zai amfane shi ba. Hadarat Muslih Ma'ud ya ci gaba da cewa, mutanen wannan zamani suna tunanin cewa ai sun fi cancanta da kima da a ba su abin fiye da abin da aka ba su. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su a kodayaushe gani suke abin da aka ba su ma ya fi wanda suka cancanci a ba su. Saboda haka ne suke yawan godiya
domin ko da kaɗan suka samu sai su ce wannan ya wadatar. Hadarat Muslih Maudu yake cewa wannan shi yasa sai ka ga ko da ɗan gutsiran biredi ya fi amfanar su fiye da ku idan an ba ku biredi guda 10. Sannan sai ci gaba da cewa dalili kuwa shine da yawa daga cikinku saboda ba ku ɗanɗani daɗin imani da zaƙinsa ba, zuciyarku ba ta san cewa lalle Allah subhanahu ta'ala ya halicce ku domin cimma wani babban manufa ba. Amma idan ka kwatanta da wanda Allah subhanahu ta'ala ya samar domin tajdidin musulunci, idan ka duba kimarsa za ka ga ko da babban sarki ma ba komai bane a gare shi, amma maimakon ku gane matsayinku, ku gane darajarku, sai ku ga kun shagaltu da abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, ku dinka korafin cewa ni fa ban samu abu kaza ba ko ban samu abu kaza ba. Ya ƙara da cewa matuƙar ba ku gane manufar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halirce ku ba, kuma ba ku gane matsayinku ba, to gaskiya ba za ku taɓa kai ga cimma wannan aikin da ake fatan za ku cimma ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku a cikin yanayi inda ya kamata a ce zuciyarku a kullum tana cika da farin ciki, yadda za ku kasance a kodayaushe cikin shiri da jajircewa. Idan kuna da wannan siffa, to kai tsaye za ku sami irin wannan ƙarfi da jajircewar da ko da 'yan loma guda ɗaya za ta iya ƙarfafa ku wajen yin aikin da za ku yi. Saboda haka wannan shi ne ɗabi'ar da kowane ɗan Ahmadiyya ya kamata ya riko da ita, musamman waɗanda ba su da dukiya, kuma musamman waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu a matsayinsa na waƙifin zandagi domin su zama masu matuƙar godiya. Akwai buƙatar yawan yin haka. Haka zalika kuma su yi ƙoƙarin cusawa matayensu da 'ya'yansu wannan ɗabi'a, domin manufar da ta sa waƙifin suka sadaukar da rayuwarsu babbar manufa ce. Kuma domin cimma wannan manufa, to dole ne su kasance sun yi riko da misalai na waɗanda suka kai ga cimma babbar manufa kuma su bi ta, domin ta haka ne kawai za su iya cimma su mata su manufar. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ba wai kawai ya yaba da hidimar da sahabbansa suka yi ba, ya saka musu da addu'arsu, domin akwai ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwa daga bakin Hazrat Abu Qatada inda yake cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa nasiha lokacin tafiya, sai ce za ku ci gaba da tafiya a wannan yammaci har zuwa tsawon dare, zuwa ma wayewar gari, kuma insha Allah za ku isa magudanar ruwa. Saboda haka mutane suka ci gaba da tafiya, babu wanda yake duban wani. Hazrat Abu Qatada ya ce manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya akan abin hawansa har tsakiyar dare, ni ina kusa da shi. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam idan sai ya nauyi da bacci har ya fara kasancewa yana karkata akan abin hawansa. Abu Qatada ya ce sai da sannu na matso kusa da shi domin in iya jingina, in zame masa bango don kar in tashe shi. Haka muka ci gaba da tafiya har tsakiyar dare, sai bacci ya ƙara ɗaukarsa, na ga ya karkato, sai na ƙara matsowa ba tare da na tashe shi ba domin ya jingina. Ya ce muka ci gaba da wannan abu, wato har zuwa ƙarshen dare. A nan gurin sai ya ƙara karkatowa sosai, har ya kai cewa ya kusa faɗuwa daga kan abin hawansa, inda na yi maza na agaza masa. Sannan sai ya ɗaga kansa ya tambaya waye wannan, sai na ce ai Abu Qatada ne. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya ce a'a, tun yaushe ka kasance kusa da ni haka? Sai na amsa masa ai tun a farkon dare. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya yi min addu'a da cewa Allah ya kare ka kamar yadda ka kare annabinsa. Wato a haka mun ga yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya nuna babban yanayi da matsayi na godiya. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam har ila yau kuma ya nuna mana wani kyakkyawan misali na godiya a rayuwarsa, domin akwai ruwaya da muka samu daga Hazrat Abu Umama inda aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce Ubangiji buwayi ya bani zaɓin zai mayar da kwarin da ke Makka ya zama gwalagwale, ya cika shi da gwalagwale. Amma sai na ce masa a'a ya Ubangiji na fi son wata rana ina jin yunwa, wata rana ina cikin ƙoshi, domin idan
ina jin yunwa in kasance na roƙe ka, idan kuma ina cikin ƙoshi in kasance na yabe ka. Sannan akwai ruwaya har ila yau daga bakin Hadrat Abdullah bin Mas'ud inda yake cewa duk sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shan ruwa zai sha ne cikin kurɓa uku, a kowace kurɓa yakan cire bakinsa, wato baya kawai kwankwada a lokaci guda, yakan yi ne cikin kurɓa uku, kuma da kowanne kurɓa yakan yaba Allah, sannan a ƙarshen kurɓa kuma sai ka ga ya gode wa Allah. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan, sai yake cewa ko da ka kurɓi ruwa ne ka gode wa Allah. Wannan ita ce hanyar godiya ga Allah, kuma hanyar shan ruwa, kuma sannan yana amfanar lafiya, maimakon a ce ka kwankwada, mutum ya dinga kwankwada da sannu-sannu. Akwai ruwaya doguwa a cikin Sahihul Bukhari wacce Hazrat Abu Huraira ya rawaito inda yake cewa na rantse da Allah wanda babu sarki sai shi, wata rana saboda yunwa nakan kwanta na ga na danne cikina da duwatsu domin in taimaka kaina, wani zaman sai ka ga na ɗaure duwatsun a cikina. Wannan kuma ya ce ba wai kawai kwana ɗaya ba, a'a ranaku da dama. Sai ce wata rana dai sai na tsaya a bakin hanya domin al'amuran ya yi wahala, wato ya tsaya a hanyar da mutane suke wucewa. Hazrat Abubakar ya zo wucewa, sai na nemi ya fassara min wata aya a cikin Alƙur'ani a cikin da take magana game da talakawa waɗanda ba sa neman agaji kuma suna jin yunwa. Saboda haka sai Abubakar ya min sharhin wannan aya, ya ci gaba da tafiyarsa. Daga nan sai ga Hazrat Umar ya zo, sai shi ma na tambaye shi, shi ma kawai sai min tafsirin wannan aya, ya ci gaba da tafiyarsa. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo wucewa. Da ya gani sai ya murmushi domin ya fahimci abin da ke zuciyata, tunda abu ne da ya bayyana a fuskata. Sai ya ce, Abahir, sai na ce labbaika, gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce biyo ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya nufi gidansa inda na bi bayansa. Ya shiga gidansa ya bani izini da in shiga nema. A cikin gidansa akwai kwano cike da madara. Sai ya tambayi ahalin gidansa daga ina aka kawo. Sai aka ce ai wani ne ya turo kyauta. Ala ayi halin sai manzon Allah ya ce Abahir, sai na ce gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to je ka gurin ahlus saffa, mutanen saffa ka kira su. Wato waɗannan mutane ne waɗanda suke jin yunwa kuma suke zauna a waje. Wani lokacin mutane sukan kawo musu abinci su ciyar da su ko kuma su kai su gidansu. Ala ayi halin mai ruwa da ya ci gaba da cewa gaskiya ban so in je in kira su ba, domin ni a zuciya ina cewa wannan ɗan kwanon madaran me zai yi, ni kuma na fi cancanta da in sha domin in samu ƙwarin jiki. Idan suka zo kuma aka ce in ba su, ba ni da wani zaɓi in ban da in ba su ɗin, kuma gashi ba na tunanin zan samu wani daga ciki domin za su shanye. Gashi kuma babu wani mafita a gare ni sai dai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin haka sai na je gare su na kira su. Ahlus saffa sai suka zo inda suka zauna a gurin da suke zama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Abu Huraira. Sai na ce gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ɗauki ba su. Saboda haka sai na ɗauki kwanon na ba ɗaya daga cikinsu. Ya sha har sai da ya ƙoshi, sannan wani ma ya sha, sannan sai na uku. Haka suka ci gaba da sha, kowa dai yana ƙoshi, har sai da na dawo da kwanon gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da dukkan waɗanda suke zaune a wannan guri sun riga sun gamsu sun ƙoshi iya shansu na madaran. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kwanon ya riƙe a hannunsa, ya dube ni ya murmushi, sai ya ce ya Abu Huraira. Sai na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau gani. Sai ya ce to yanzu kai da ni ne muka rage ba mu sha ba ko? Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka faɗi gaskiya. Sai manzon Allah ya ce zauna ka sha. Sai na zauna na fara sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ci gaba da sha, na dinka sha. Ya ce ci gaba da sha, na dinka sha. Daga baya sai na ce kai, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, babu wani kuma wani bangare na ciki na wanda yake babu wannan madarar a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to nuna min. Sai na bashi wannan kwano. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farko sai ya yabi Allah ya gode masa, wato duk da dai shi ma yana jin yunwa, amma sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara godewa Allah,
sannan ya yabe shi sai kuma sai ya sha sauran madarar. Wannan ita ce ɗabi'ar ta miƙa godiya, kuma a sanadiyar yawaitar godiya Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya albarka a cikin madarar nan, dukkan sahabban suka sha, sannan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, inda ya kawar da yunwar da ke cikinsa. Hadarat Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan wani ya kyautata wani kamata yayi ya saka masa, idan ba shi da ikon saka masa to ya gaya wasu cewa wance ya kyautata mini, domin wanda ya faɗi to ya nuna godiyarsa, wanda kuma yake wayewa da cewa shi wani ne mai girma alhali ba shi da girma, to tamkar wanda ya sanya tufafin ƙarya ne guda biyu, wato daga sama daga kansa zuwa ƙafa kenan. Sannan an rawaito cewa kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aswad bin Wahab bin Abdulmanaf bin Zuhra ya nemi izini da ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya kawuna shigo ciki, sai ya shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shimfiɗa tufarsa ya ce masa zauna, saboda wato matsayinsa na kawu tamkar na mahaifi ne. Sai ya ce, ya kai kawuna, idan wani ya kyautata maka sannan mutum bai gode ba, aƙalla dai a ce ka gaya wa mutane, idan ka gaya mutane to tamkar kayi godiya ne. To bari mu gani shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya tabbatar da wannan a aikace hakika, domin akwai misalai da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kodaushe yana tuna da waɗanda suka kyautata masa, kuma a kodaushe zaka ga ya ambace su. Bari mu za misalin Hadarar Khadija, matarsa mai kima, ta ci gaba da taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ta kyautata masa a kowanne lokaci. Mata ce mai kuɗi a Makka a wannan lokaci. Lokacin da ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta damƙa dukkan dukiyarta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ta ce masa yayi amfani da su yadda ya so. Sannan bayan da awarsa ta annabta ta kasance tare da shi bisa ikhlasi da sadaukarwa a dukkan wani mawuyacin hali da jin daɗi, har lokacin rasuwarta a shekara ta 10 ta annabta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wannan tunawa da wannan ni'ima ta wannan matar tasa da ta saukar da kai da karamcinta, kuma a kodayaushe yana yabanta, yakan yabe ta sosai da sosai, har ta kai sauran matan nasa masu kima ma sai da abin ya susa musu zuciya. Kamar yadda Hazrata Aisha ta rawaito cewa a duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi batun Khadija, Allah ƙara yadda a gare ta, wato yakan yabe ta sosai. Sai ta ce wata rana dai abin ya susa min zuciya, sai na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ka ci gaba da yabon wannan tsohuwar mata ne, alhali Allah ya baka matan da suka bi ta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, Allah subhanahu ta'ala bai bani matar da ta fi ta ba, domin Khadija ce ta karɓe ni lokacin da sauran suka ƙi ni. Lokacin da mutane suka ce ni maƙaryaci ne, ita ta tabbatar da gaskiyata. Lokacin da mutane suka haramta mini dukiyarta su, ita ta taimaka mini da nata. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya bani ‘ya'ya daga gare ta, alhali babu wata matar da na samu ɗa ta hannunta. Wato maruwarsa gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tuna ni'ima da karamci da taimako da taimasa, kuma a kodaushe yana miƙa godiya. Haka zalika game da abokanansa waɗanda suka taimaka masa a fannoni daban-daban, yana matuƙar miƙa godiya. Wata rana an taɓa samun saɓani tsakanin Hazrat Umar da Hazrat Abubakar. Da aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tuna wa mutane game da matuƙar karamcin Abubakar, sannan ya ce sahabbai kada su ƙara cutar da shi. Daga bisani da su biyun suka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan al'amari da suka samu saɓani, sai kowa ya gane nasa kuskuren. Hazrat Abubakar Allah ƙara da gare shi sai ya ce shi ya yi matuƙar tsauri ga Hazrat Umar, sai ya nemi afuwarsa. Shi ma Hazrat Umar shi ma ce shi ma ya yi matuƙar tsauri ga Abubakar, sai ya nemi afuwarsa. Ala ayi halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna fashinsa ga Hazrat Umar saboda ya yi jayayya da Hazrat Abubakar. Sannan sai ya ce, ya Abubakar, Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da rufa maka asiri ya kuma yafe maka.
Sannan Hazrat Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya nadama, sai ya je gidan Hazrat Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma su biyun suna zaune. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya ku mutane, Allah subhanahu ta'ala ya turo ni gare ku, ko kuka ce kai maƙaryaci ne, alhali Abubakar ya ce a'a, ni mai gaskiya ne, ya goya mini baya da rayuwarsa da dukiyarsa, shin ba za ku kyale min abokina ba ko yaya? Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan batu har sau biyu. Daga nan Hazrat Abubakar ba a sake damunsa ba. Wato a koda yaushe mutane suna karrama shi saboda wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadarat Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa yi wa mutane jawabi, inda yake cewa Allah subhanahu ta'ala ya ba wa bawansa zaɓi tsakanin zaɓi na wannan gida duniya ko kuma koma gare shi, amma wannan bawa sai ya zaɓi albarkar da ke gurin Allah. Hazrat Abu Sa'id sai yake cewa da jin haka sai muka ga Hazrat Abubakar ya fara kuka, sai muka yi mamakin kukansa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana magana ne game da wani bawa wanda aka ba shi zaɓi, to amma kuma sai ga shi Hazrat Abubakar ya fara kuka. A gaskiyar lamari, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana yana ishara ne zuwa ga kansa, wanda aka ba shi zaɓi. Sai mai ruwari ya ci gaba da cewa Hazrat Abubakar shi ne ya fi mu fahimtar wannan batu, wannan shi ya sa ya fara kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga cikin mutane wanda ya fi kowa kyautata mini da abotansa da kuma sadaukar da dukiyarsa shine Abubakar. Kuma da a ce zan zaɓi wani a matsayin babban aboki amini banda Ubangijina, to da na ɗauki Abubakar. To abin da ya sa kuma Abubakar yake kuka shine da jin wa'annan kalmomi ya gane cewa Allah subhanahu ta'ala ya nufi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo gare shi. Da musulmai suka fuskanci kunci da adawa da tsangwama a Makka, sun yi hijira zuwa Abisiniya a bisa umarnin Allah. A wannan lokaci sarkin Abisiniya sai ba su mafaka a ƙasarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kodayaushe yana cire wannan karamci da sarki Najashi yayi, kuma a kodayaushe yana bayyana wannan karamci ta hanyar kalmominsa da ayyukansa ma. Domin wata rana akwai wakilai daga Najashi da suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi domin ya tarbe su. Sahabbansa sai suka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mu mun wadatar da mu tarbe su. Sai amsa da cewa a'a, sun kyautata wa sahabbaina kuma sun mutunta su, kuma ni ina son da kaina in saka musu da wannan abu da suka yi. Sannan kuma a bisa wannan ɗabi'a da halayya ta godiya da har ila yau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya sallar janaza ga wannan sarki, kamar yadda Hazrat Abu Huraira ya rawaito, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin rasuwar Najashi, sai ya masa sallar janaza da wato sahabbai suka yi sahu a bayansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbara har sau 4 yayin wannan sallah. Akwai ruwaya da take bayyana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode wa mutanen Ansar a sanadiyar karamcin da suka yi masa a shekara ta 13 ta annabta kafin hijira. Mutane 70 daga Madina suka yi mubaya a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi alkawarin cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, za su kare shi kamar yadda suke kare rayuwarsu. To a wannan lokaci wani daga cikin mutanen Ansar sai ya ce wata rana kenan, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu muna da daɗaɗɗiyar ƙawance da Yahudawan Madina. Idan muka goyi bayanka kuma za su rabu da mu, za mu warware wannan alaƙa. Kada kuma idan daga bisani Allah ya baka nasara, sai ka rabu da mu ka koma gurin mutanen Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ko kusa, wannan ba za ta taɓa faruwa ba, domin jininku nawa ne, abokanku za su zama abokaina, kuma maƙiyanku za su zama maƙiyina.
Hazrat Ibn Abbas ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tafi kama ruwa, sai na sanya masa ruwa domin tsarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa ya sanya wannan ruwan anan? Da aka gaya masa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mini wannan addu'a. Ya Ubangiji, ka ba shi fahimtar addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan miƙa godiya ko da wani ɗan abu ƙarami aka yi masa. Sannan akwai ruwaya kuma wacce ta kasance lokacin tafiya bayan yaƙin Khaibar, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Hazrat Safiya, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To a wannan daren da aka ɗaura aure Hazrat Abu Ayyub Khalid bin Zaid sai ya tsaya gadi a ƙofar bukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka da safe, inda ya ga Abu Ayyub yana gadi a waje, sai ya tambaye shi ya ce, ya Abu Ayyub, lafiya dai? Me ke faruwa? Sai Abu Ayyub ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina fargaba ne gare ka game da wannan mata domin kada ta cutar da kai. Domin a yaƙin Khaibar an kashe mijinta da mahaifinta da mutanenta, kuma ita bata daɗe ma da shiga musulunci ba. Wannan shi yasa nake maka fargabarta. Mai ruwayar ya ci gaba da cewa da ganin wannan ikhlasi nasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a da cewa ya Allah, ka kare Abu Ayyub kamar yadda ya wanzar da darensa yana kare ni. Mut'im bin Adi shine mutumin da ya ga wannan mummunar takarda ta Qurayshawa, wacce a sanadiyar kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke dawowa daga Ta'ifa, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya zuwa cikin Makka. To lokacin da aka kama bayin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tuna da ni'imar Mut'im, domin an rawaito cewa daga gurin Muhammad bin Jubair, inda ya rawaito daga gurin mahaifinsa cewa Hazrat Jubair bin Mut'im ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da bayin Badar, da a ce Mut'im bin Adi ya nemi da in sake su, da kai tsaye zan saki waɗannan ƙeƙashashen mutane. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib shi da kansa ya kawo wannan batu, inda ya sharhi a kai da yake cewa Mut'im gawurtaccen mushriki ne kuma a shirka ya mutu, amma sai dai yana da kyakkyawar ɗabi'a, domin Mut'im shi ne ya yaga wannan mummunar takarda ta Qurayshawa, wacce a sanadiyar ta ce aka keɓance musulmai a wannan kwari na Abi Talib. Haka kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Ta'ifa, Mut'im ne ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karkashin kariyarsa ya shiga Makka. To domin tuna wannan karamci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa'annan kalmomi. Amma gaskiyar lamari muna iya cewa dama ce fitacciyar siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa idan mutum ya masa wani abin kirki komai karkancinsa ba zai taɓa mantawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kodayaushe yana son ya ga ya saka alkhairi da alkhairin da aka yi masa, musamman yana neman dama da kafa da zai samu. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran gama garin mutane bane ba, wanda kawai zai mayarwa da mutum, ya saka mutum da alkhairinsa da ya yi sau ɗaya, sai ya ce to yanzu na biya shi bashin alkhairin da ya mani. Akasin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ci gaba da jajircewa matukar rayuwarsa domin saka wannan alkhairi, ko kuma ya ci gaba da ambatanta. Mun samu ruwa daga Abdullah bin Abi Rabi'a Makhzumi, wanda ya rawaito daga gurin mahaifinsa daga gurin kakansa, cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yakin Hunain, ya karɓo bashin dirhami 30,000 ko 40,000. Da ya daga Hunain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mayar da ita, inda yake kuma yi masa albarka, Allah ya sanya albarka ga iyalinka da dukiyarka. Wato anan ya biya bashin, sannan kuma ya masa addu'a ya yabe shi. Hadrat Amr bin Akhtab ya rawaito cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi da a bashi ruwa, sai na ka masa ruwa a cikin wani kwano, amma kuma akwai ɗan gashi a ciki, saboda haka sai na cire shi, wato ɗan abu ne kankani. Sannan sai na gabatar ga wannan kwano ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya min addu'a da cewa ya Allah, ka ƙara masa ƙawa.
Wato babu dai wata kafa komai ƙanƙartarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaza yin godiya. Mai ruwayar ya ce daga bisani ya ga tasirin wannan addu'a da manzon Allah ya masa domin ya yi shekaru 93 amma kuma ba shi da farin gashi furfura a tare da shi ko dai a kansa ko kuma a gemunsa. Haka zalika akwai ruwaya daga Qatada wacce ta ce ya ji daga Hazrat Anas cewa Hazrat Sulaim ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas hadimin ka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yi wa Anas addu'a da cewa ya Ubangiji ka ƙara yawan dukiyarsa da kuma zuriyarsa sannan ka sanya albarka a cikin duk abin da ka bashi. A cikar wannan addu'a mun same ta kamar yadda sharhi ya zo cewa Hazrat Anas ya ce na rantse da Allah dukiyata lalle ta yalwata sannan ‘ya'yana da jikokina yanzu sun kusa 100. Sannan Hazrat Jabir ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasiha inda yake cewa duk wanda aka kyautatawa sannan sai ya ambaci wannan karamci da aka yi masa to ya gode, wanda kuma ya ɓoye to ya nuna rashin godiya. Sannan Hazrat Aisha ta rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓar kyauta amma kuma sai ya ba da tukwici ko ma ya ba da abin da ya fi kyautan girma. Hazrat Jabir bin Abdullah ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi wa wani kyauta to idan yana da iko ya ba da wani abin, idan ba shi da iko to aƙalla ya yabi wanda ya ba shi kyautan, domin duk wanda ya yabe shi ya yabi wanda ya ba shi kyauta to ya yi godiya, wanda kuma ya ƙi yaba to ya nuna rashin godiya. Saboda haka waɗannan wasu nau'uka ne na tarbiyya da suke ƙara nuna ƙaunatayya da cusa su da kuma haƙuri a cikin al'umma. Akwai ruwa daga bakin Abu Huraira inda ya ce wani baƙauyen Balarabi ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raƙuma ɗaya a matsayin kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saka masa da raƙuma 6. Haka zalika Abu Huraira ya rawaito cewa wani mutum ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi taimakon manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ranci rabin wax na hatsi wanda ya kai kusan kilogram 80. Da mutumin da ya ba da bashi ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a biya shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba shi was guda ɗaya, sai ce rabi na bashin da ka bamu, rabi kuma a matsayin godiya da muka baka. Sannan Hadarat abokin ya rawaito cewa Tamim bin Aus dari ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata fitila da kuma man zaitun da kuma lagwani daga Siriya zuwa Madina. Da ya iso Madina sai ya ce wa bawansa, wato kuma ya zo ran Juma'a ne, sai ya ce wa bawansa da ya shirya wannan lagwanin sannan sai ya sanya ta a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da rana ta fito sai Tamim ya ce wa shi wannan bawan nasa ya kunna ta. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci sai ya ga ya haskaka da wannan fitilu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi matukar farin ciki sai ya ce waye ya haka? Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai Tamim dari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa addu'a ya ce haƙiƙa ka haskaka musulunci, kai ma Allah ya haskaka ka a wannan gida duniya da gida lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara da cewa da a ce ina da ƴa da na aura maka. Wato a haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi matuƙar miƙa godiyarsa ga hidimar da Tamim ya yi ta hanyar haskaka masallaci. Sannan an rawaito cewa wanda daga bakin Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan tsaya tsawon dare yana addu'a da sallah da daddare har kafafunsa su kumbura. Daga nan haka sai Hazrat Aisha ta ce dan me kake wahalar da kanka alhali Allah ya gafarta maka zanubanka na da na yanzu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shin idan haka ne ba zan zama bawan Allah mai yawan godiya ba? Wato saboda yanayin jikinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin kafarsa takan ɗan dame shi, amma wani lokacin sai ka ga mai sallar a zaune. To a wannan lokaci yakan yi suratul Fatiha da sauran ayoyi idan ya zauna. Amma idan zai yi ruku'u sai ka ga ya tashi, sannan sai ya yi ruku'u a yanayi na tsayuwa.
और फिर रकू करते थे। Ata ya rawaito cewa wata rana na ziyarci Hazrat Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta tare da ni da Ibn Umar da Ubaidullah bin Umar, sai na ce wa uwar muminai Hazrat Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, ke ya gaya min abu mafi kima da daraja da fice da kika shaida game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ganin haka sai Hazrat Aisha ta cika da shauki yayin da take tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ta fara zubar da hawaye, sai ta ce ai kowanne fanni na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne kuma fitacce ne. Sai take cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gare ni da daddare, ya zauna kusa da ni sai ya ce ya ke Aisha, za ki yarje mini wannan dare in bauta wa Ubangijina? Sai ta ansa da cewa na rantse da Allah ina matuƙar mutunta bukatunka da kuma kusanci gani, amma duk da haka na baka izini. Sai ya tashi ya alwala daga gorar ruwa, sannan ya tsaya. Lokacin sallah ya koka sosai, har ta kasance hawayensa na zubowa a ƙirjinsa. Bayan ya kammala sallah, sai ya ɗanke shingiɗa da gefen damansa, inda ya sanya hannunsa a kumatunsa, sai ya fara kuka. Ya ci gaba da kuka har hawayensa ya dinka zuba a ƙasa. Wato wannan cikin lamarin da yake ciki har Bilal ya kira sallar asuba, sannan ya zo ya kira shi domin sallah. Ganin sa yana cikin kuka sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake yawan kuka haka? Alhali Allah ya gafarta maka zunubanka na da waɗanda za ka yi a gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ansa da cewa to idan haka ne ba na kasance bawan Allah mai matuƙar godiya ba, kuma dan me ba zan yi kuka ba tunda Allah ya yi wahayin waɗannan aya. Ayoyin su ne na cikin suratul Ali Imran. कि आज रात मेरे रब ने ये आयत नाजिल की हैं और वह आयत आले इमरान की ये हैं, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लआयातिल लिउलिल अलबाब अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करूना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला subhanaka faqina azaban nar. Fassarar waɗannan ayoyi su ne kamar haka: a cikin halittar sammai da ƙasa da kuma sauyawar dare da rana akwai ayoyi ga mutane masu fahimta, waɗanda suka yi zikirin Allah a tsaye, a zaudi ko kuma a gidi, sannan suke kuma tafakkuri game da halittar sama da ƙasa, sannan sai su ce ya Ubangijinmu, hakika baka halicci waɗannan dan wasa ba. Tsarki ya tabbata a gare ka, ka kubutar da mu daga azabar wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, wato bayan karanta wa'annan ayoyi sai yake cewa kaicu ya tabbata ga wanda ya nazarin wa'annan ayoyi ya karance su amma bai yi kyakkyawan nazarin su ba. उस शख्स के लिए हलाकत है जो ये आयत पढ़ता है मगर इन पर गौर व फिक्र नहीं करता। Hadarat Muslih Ma'ud ya yi sharhin wannan hadisi inda yake cewa, wato kalmomin na larabci, shin ba zan zama bawan Allah mai godiya ba? Wato anan yana ishara zuwa ga wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi godiya. Sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ke Aisha, shin ba haƙƙi bane akan mutumin da Allah ya yi masa matuƙar falala shi ma ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa? To idan mutum kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da sadaukarwar da ya yi, duk da kuma matuƙar ƙauna da sadaukarwa da yake wa Allah, yake da buƙatar ganin cewa lalle zai tashi da daddare ya tsaya tsawon lokaci har ƙafarsa su kumbura, sannan kuma idan ya yi ibada da rana, sannan kuma yana ƙoƙarin samun kusanci ga Ubangiji, to kuma wannan mutum ne zai yi tunanin cewa shi an ɗauke masa wannan nauyi? Masihul Maudu alaihi salatu wassalam shi kansa game da wannan ya faɗi cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam yakan yi kuka sosai, sannan ya tsaya tsawon lokaci a cikin sallah har kafarsa ta kumbura. Sahabbai suka ce, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta maka dukkan kurakuranka, mai yasa kake wahalar da kanka, kake jiga ta kanka da kuka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to shin ba zan gode wa Allah ba zan zama bawan Allah mai godiya ba? Wannan yanayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa yayin da muke godiya ga Allah a sanadiyar falalar Ubangiji, to godiyar ta kai matuƙa
To amma kuma godiya ba wai tana nufin ka dinka zaman banza ba. Godiya tana buƙatar ka ci gaba da ayyuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu babban matsayi na takawa da mutum zai iya kaiwa. Saboda haka kuma shi ne kuma ya kai babban matsayi na zama Abdushakur, wato bayan Allah mai matuƙar godiya. Sannan ya umarce mu da mu kuma mu zama bayan Allah masu godiya. Saboda haka idan muna son mu sauke nauyin zama cikakkun bayan Allah na ƙwarai, to kamar yadda falalar Allah ta ci gaba da sauka a gare mu, mu kyautata ibadunmu kamar yadda ya kamata, sannan kuma mu yawaita yawan godiya. A sakamakon haka za ka ga falalar Allah a sanadiyar falalar Allah, kada mu taɓa nuna kasala, mu ci gaba da godiya ga Ubangiji da yawaita ibada. Saboda haka matuƙar muka yi riko da wannan ƙa'ida, za mu ga mun ci gaba da samun bunƙasa daga mataki zuwa mataki, ɗaiɗaikunmu da jimillarmu insha Allah. Hadar Muslim da yake ƙara sharhi game da wannan batu ya taɓa cewa, gaskiya soko ne mutumin da ya ce, karam he tumara kar gusta, wato falalarka ce ta sanya ni kasala. Wato wa'annan kalmomi ne na Farisawa, wato inda mutum zai ci wai falalar Ubangiji ta sa shi kasala, wato maimakon ya zama mai godiya ga Allah da yawaita ayyuka, sai ya zama mai lalaci. Falalar Ubangiji ba ta sa mutum ya zama malalaci mai bijirewa, wannan kuskure ne a gare shi. Akasin haka falalar Ubangiji takan sa mutum ya ƙara godiya ne da biyayya. Domin haka kuma ku zama masu matuƙar godiya fiye da da, domin Allah ya ce, la'in shakartum la'azidannakum. Idan kuna godiya to haƙiƙa zan ƙara falalata da albarka a gare ku. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon zama bayan Allah na ƙwarai masu godiya, masu bauta masa, kuma Allah a kodayaushe ya ba mu ikon ci gaba da samun falalarsa da albarkarsa. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.